Wai, partager, partager. Ina da sako ga Union European da sun ka shiga insurance kin kasanmu. Sun ka ce président démocratiquement élu Bazoum za su yi duwar za su yi a hidda shi har da vote ta kai gare su. Mais ils oublient que akwai wani président wanda an kai élu har yau démocratiquement da ake ce ma Nicolas Maduro ga shi nan ga shi na can a New York like radda an ka kama shi har yau ba mu ji Union Européenne ko wata kasa ta yi magana. Alake lui il est blanc comme vous. Pourquoi ku mance da shi sai ku tuno da Africain ku ce Africain kin nan shine za ku tayi ku yi yaki akan shi za ku dai bishi karhi da yaji ku tayi ku dobo Nicolas Maduro gashi can a New York like. Lui-même c'est un président démocratiquement élu. Et puis à part ça, il y a plusieurs présidents ne waɗanda an ka kama suna like ba Bazoum ba kawai. Kuma ko da ta ba ga Bazoum kawai ta fara ba. Tun duniya war ta hito duniya ana kodita. Pourquoi ta Bazoum ta ki karewa, ta ki wucewa, histoire kin Bazoum ya ki karewa. Pourquoi? In maza suke su ta yi siyo libiran ki Nicolas Maduro shi na can America. An kamo shi kamar an kamo sun su an jo an like shi da matatai. C'est un président du pays. Venezuela ta yi Niger girma. Venezuela ta yi Niger population. Kuma Maduro c'est un blanc comme vous. Bature ne irin ku. Un démocratie ne kuka garde. Ku ta yi ko libiran kin Maduro d'abord. Vraiment on kun kayo libiran kin Maduro. Ni da kaina ina goyon bayan ku a yi libiran kin Bazoum. Tunda Niger ta hita Afrique ta shiga cikin Union Européenne. Ça appartient à l'Union Européenne, c'est pas à l'Union Africaine. Comment l'Union Africaine, tellement ils sont des femmes, babu kasa guda wadda ke magana har zama yau. Kowa na gani a agression kin da aka yi ma kasanmu. Abubuwan da aka yi ma Niger kwana binga. Amma Union Africaine ta ruhe bakinta. Babu kasar da ta yi magana har zama garkuki. C'est grave. Wallahi c'est grave. Ina gaida ku, ina gaida kowa da kowa. Assalamu alaikum Nigerian. Ku yi sharing ku yi partager labari waɗanda zan ba ku c'est très urgence. Mutanen ku Allah yan Niger zan kiran ku. Dan Niger mai son Cani, dan Niger mai son Bazoum, dan Niger mai son Isufu. Mu sa hannu ga hannu. Mu san da sanin Niger kenan ba mu da wata kasa in ba ita ba. Yan Niger harakan nan ta fara ba da tsoro. Abinda Union European sun kai jiya, abinda suke son su yi yanzu suna son su yi karhi da karhi a daibe musu Bazoum a sake shi. Bayan an saka musu Bazoum suna son karhi da karhi za su sawa a yi demokrasi a Niger. Abinda Union European sun kai har ya kai su ga vote da sun kai jiya ba karamin abu na ba. Sun ga abinda Amurka ta yi ma Maduro, sun ga abinda Amurka take yi kasashe, wannan abu shine suka son su yi utilize a Niger domin arzikin Niger yanzu bai zuwa gare su na Iranian kinmu ko man kinmu ko zinariyar Niger. Donc yanzu Union Européenne sun suke su yi intervene a Niger. Yan Niger mu tashi sai. Yan Niger mu hada kano mu. Yan Niger mu tashi baya ga sojawan mu. Mu zan tinciya madarmin ki daya. Wallahi kwana biyu ga babu dadi. Abubuwan da muke gani suna wakana suna nan tahi Sapa Julia ba. Europe kin nan Faransa sai ta sa su duka abin da suka san su yi. Akwai bidiyon ne da sun kai ta abubuwan da suka gai. Bidiyon nan ba su an azas. Tun jiya na ganin su mai gaskiya ba ni son azam ko bidiyo ko guda. Wasu abin da suke gai sables, abin da suke gai sapabon suna ta gai magunguna akan soja mu waɗanda magungunan da suke yi ba su da dadi, ba su da dadin shi. Abin da Europe take son ta yi ma Niger yanzu abu ya hara ba da su. Mu tashi sai mu yi su dai baya ga sojawan mu tashi sai mu koma ga baya ga sai nasbi hau waɗanda a cikin position kusan da sani Niger ta hi bazo. Niger kasa ce ita ce uwar mu, ita ce uban mu. In ta zamana lahiya mu ne mun ka zamana lahiya. In ta ya mu ce wallahi akwai uwarka akwai ubanka, akwai kanin ubanka akwai kanin uwarka. Kenan mu tashi mu duka mu goya mu sojawan mu baya, mu goya mu iko mu baya. Allah ya kawo kwanciyar hankali cikin kasan mu. Vraiment c'est dangereux.
sai danjere abin da muke gani shina wakana babu dadi, babu dadi kwata kwata kwata. Ina gaida ku, ina gaida kowa da kowa, ku yi sharing, ku yi partage. Très urgence abokaina yan Niger, ku yi sharing. Kasan mu tana cikin wani danje wanda sai mun tashi mun goya ma soja mu baya. Ku tashi duka waɗanda aka adawa, ku aje adawa ku, mu zo mu tafi tare da uwayenmu sojawan mu sai nasfi. Yau le 15 akwai wani reunion en secret wanda ake yi a Cotonou a Benin tsakanin chef d'état-major na Faransa da chef d'état-major na Côte d'Ivoire da chef d'état-major na Benin. Wannan reunion na siri ne tsakanin su, amma abu ya hito sama wanda wasu mutane sun sani, har da mu muka gane. Muna so mu gaya muku, wallahi tallahi Benin tana kukkulle zuwa Niger. Wangare ne yau ne ake yin shi a Cotonou, chef d'état-major na Faransa gabade da chef d'état-major na Benin. Kenan Nigerian mu tashi sai mu goya masa nasfi baya, mu goya mu soja mu baya, mu aje wani layen cikin zuciyoyinmu, mu aje wani kirkin cikin zuciyoyinmu, mu goya mu baban mu cani baya. Paske yau soja mu ba za su ci nasara sai mun tayye su mu civil, mun ba su ransayyama, mun tayye su akan yakin da suke ciki. Paske mu da kanmu talakawa ko ba mu rike da bindigogi, muna iya mu tayi soja mu da ransayyama, muna iya mu tayi soja mu da communication, muna iya mu tayi soja mu da abubuwa da kala wanda talaka ya ishi tayi sojin shi. Kenan mu tashi, Niger kin nan ba mu da wata kasa in ba ita ba, uwar mu ce uban mu ce. Kenan mu tashi sai mu zancin tiya madarmin ki daya baya ga sojawan mu, baya ga sai nasfi. Ina gaida ku, ina gaida kowa da kowa. Ku aje adawa ku, dan Allah ya adawa, ku aje mana adawa ku. Abinda Allah ya kawo shi. Tani Allah na ya kawo shi. Allah ya aza shi, Allah na zai sauke shi. Kenan ku yi hunkuri, ku goyi bayan sojawanku, ku tai tare da kasar ku. Kasar ku ce akwai uwayenku, akwai matanku, akwai giyanku, akwai iyalinku. Ina gaida ku, ina gaida kowa da kowa.